Ke amarya, ina son nuna miki. Auren nan baba ni ne na matsa ba. Kaka ce ta matsa ta ce a auro ki. Ta zuba kuɗinta ta auro ki. To, in kin bi ni a sannu mu zauna lafiya. In ko baki bi ni a sannu ba, billahi lazi ranar tsaka za ki ga red card. Kin san ko a cikin bal ana daga mutum red card. Ta za a yi iwaji. Saboda haka kin fahimci abin da nace? Insha Allah bai za a samu matsala ta bangare na bane gida zan kiyaye. To madalla. Allah ya maki albarka. To dan ba ku guri za mu shiga tattauna gaggawa. Wataƙila ba mamaki a gidan ma a saka dokar ta ɓaci. Za a sa dokar ta ɓaci a gidan nan. Goma ki tashi. Kaka. Na'am. Me kenan? Kaka. Sano kenan ba uku ba? To ko alkali a kotu in zai magana. Kai ke ce ko. Ya kai. To kaka magana ce zami akan wayannan mutanen. To. Wayannan ki sa musu full stop. Su daina fita waje suna cewa wasu ne iyayena. Wannan tsinka da suke yi. Kin taba ganin inda kunkuru ya fi giwa? Hauka ce yi. Ko kai. Kana da hankali? Kai daidai. Ya isa. Ni kuma Za ka shi baka yawa. To an mare ka. An mare ka. Shauran mamari. To. Ka tsaya. Abun ma da ima bai kyautawa yi. Ya yi daidai. To kin san girman Allah. Idan ba sai na babbace wannan gan da duk kika waji gari kika ga wannan an musu gunduwa ko an bankare su. Irin yadda ake wuki gunnan banda ya sai ne banda wannan. In ka ci gaba da haka zan kareriya ka anan gidan in tattara ka in zuba ka. Aiwarka mai amfana banda bakin ciki wanda bai san mutuncin iyayensa ba. Duniya ce ta ishe ka riga da wani. Kaka. Na'am. Kaka raba gidan nan biyu a bashi nashi da iyalinsa. Ya je ya nema iyayensa tunda mu ba mu kai za mu haifi shehu ba. Ya je ya nema iyayensa. Akan wannan shine zan raba gida ba zan raba gidana ba. Muna tare. Ku ne dai iyayen shi. Bai isa ba ba. Baba rabu da shi. Sai ba shi a jinku. Idan ba kwanan nan zaki yan kwana. Ga haife shi. Kaka. Saka da zaki ji wa Allah ya sauki. Har ɗan yuniya da su zo gidan nan mara. Ko dai. Ka wuce ka ba gidan nan. Kai wajo Allah me nake ci da baka na zuba ba Allah. Irin wannan ina kareriya ka anan gidan zuba ta ba abin da za a yi. Mutumin da zai tafi lahira kuma me ne wannan. Suna na Luba Karkwasa, kamar yadda kuka sani. Baba Shehu ni na gayyato ka wannan taro tare da duk karuwan da suke cikin gidanka a matsayina na shugabansu. Kai kuma uba ne ga duk wata karuwa da take cikin gidanka. Amma har yanzu ba mu ji ba, idanunmu har yanzu ba su gane mana ba. Ba mu san wace irin hoɓɓasa kake yi na kwato mana 'yancin sana'ar mu ta karuwanci ba. Kamar yadda sauran karuwai suke da 'yanci a sauran ƙasashen da suka ci gaba. Karuwanci ba sata bane. Ko sata ne? Idan sata ne a faɗa mana kayan wa muka taɓa. Babu. Kaman kalman nan ta Dr. Mamman Shata da yake faɗa. Kowa guminsa yake ci. Amma wanda ba faɗi kanki tsaye, Kwarkwasa. Ai duk yadda riga za ta yi wa mutum ado ba ta kai fatar jikinsa ba. Mu ya kyauta a ce duk inda za a tafi a garin nan a danna a tafi da mu. Wannan abun ba da ku ake ba da mu ake da bi aka yi dukan akuyar kishiya. In ta noma ta hauka ce ai da shi ai ta shuka da hankalinta. Kai ni bagari in ba karuwa wallahi ko bi in wuce ba na yi. Dan duk abubuwan da nake kasa ba su wuce wa'annan ba. Ni ne kadai nake ciniki mafi tsada mafi hatsari kuma nake kasa tsiya in shiri ba. Dan haka baba Shehu yanzu sai ka gaya mana kai muke sauraro ina mafita. Kwarkwasa. Haɗin waya. Allah muku albarka. Daga ran da an ce an rufe gidan karuwai. Ina tsaye sai na ji. A cikin kwakwalwar kaina na ji. Zuwa can da kuma jin
sha ta ce mun shiga uku to abin da ke so da ku kwarkwasa haɗin waya da duk wata karo take a gidan nan Allah muku albarka yanda kuka rungumi wannan sana'ar taku ta karuwanci ko da yaushe kuke kokarin yadda za ku kare mun mutunci na to zan nuna muku dan halan ne ni ma kun gane abin da nake so da ku kwata da hankalinku kada wannan zancen za a rufe gidan karuwai ita muku da hankali zan bi duk yadda zan yi duk ta yadda zan bi ga na dawo min da martabar wannan karuwancin naku zan bi kun fahimta wa'yancan mutanen da suka zauna suka je suka samu manyan gari suka yanke shawara aka yadda cewa za a rufe gidan karuwai kun fahimta zan ɗebe ku zan tura ku cikin su ku gwamutse da 'ya'yansu ku gwamutse da har matansu wanda duk ina yin bukata wanda duk in wasu kuka san a matsayi ke bukata yake neman biya in da bukatar sun ta biya ku biya masa bukatar su kun fahimce ni abu ɗaya ne za ku yi wanda raina zai ɓaci in kasa bacci in ji zuciyata na daka a ce wata a cikin ku ta koma gidan iyayenta ta guje ni to matakar aka yi wannan gaskiya fi sabilillahi ba za mu shirya da wacce ta wannan ba to ni ma ina da tambaya fa wannan matsala da ake ciki shi karuwancin nan in yana da constitution a gaya mana idan babu sai mu kirkiro kayan mu kar ka damu dan Allah muna cikin walwalanmu muna cikin jin daɗinmu muna shan yayanmu haka kullum na aka gaba ka ce wai an hana karuwanci an rufe gidan karuwai kai ya isa ni ma ina ciki kana ji ina farin ciki yanda aka hana ka kai yanzu kaka da ke aka kokarin hana mutum abincin mu hana mutum abincin da ke aka hada baki lalacewanka ya kai iyaka kaka kar kuke manta kullum da safe da na fita yar kazan nan zan kawo miki amma kuma yanzu farin ciki yayi an hana karuwanci to shikenan Allah ya sauke ka rasa inda za ka yi aiki wallahi gara ka je kasuwa kana gadi sannu ku da zuwa sannu ku to ba za ka tashi ka karbe su ba to iyayenka tashi bana ka karbi kayan ne to ba kina kusa da su ba sai ki taimaka musu ba hina ta zo ba tunda ni abinci nake ci iyayenka ga babarka ga mahaifinka la ilaha illallah kaka gaskiya ni ina son ki gane wannan ki daina yawan haɗan da mutanen nan haba dan Allah dan annabi a ke dai tunan tashi ne ina san kina kula da ni a hannunki na girma amma wa'annan gaskiya fi sabilillahi ni a kai ina ka yadda ni kakarka baka yadda wa'annan kuma iyayenka ba to ni na haife su sai dai so kike ce mun an yi mutan hanya shehu ni na haifi mahaifinka baka yadda da shi ba to hanni ma baka yadda da ni ba baba na'am ki haƙuri inda ya shehu ne duniya ce ta ishe shi ta fi gaba ruwa jima ki rabu da shi ba an Allah sai dai in gaya maka wannan gaya ma gaskiya ni nake ganin duniya ne yau ma gashi an hana mu sana'a shehu Allah shirye ka shehu ashe aka raba ka da mutunci lokacin da mutunci an raba mutunci ya kare kai ka zo duniya da kinke balala yazo ya isa kimara kiran gas sai mun ma zikidir
Shehu Allah shirye ka. sai mun ma To ya ba zan yi shiru ba. Cewa fa kai zaka kwato mana yancin mu. To ya kyauta abin da kai sai ka zuba mana ido mu zo mu zauna wato kai ma ka zauna a rasa wanda zai ceto wani. Shikenan kuna gani aka zubo masu koriyar damaran nan wajen mota 6 su kuke ga dan gidan ba wajen gurbe ku dirke ni sani a mota ko To kai da ba ka san da su ba ka kuma dauki alwashi. In haka ne ai sai ka duba tun daga farko. Ai shi gini ana barin sa ne tun ranza ne kuma ana haƙa rami ake ganin abu ɗaya a cikin biyu. Ko wanda ya fito ko wanda zai shiga. Kuma mu har yau ba mu ga ko ɗaya ba. Saboda haka wallahi sai an nemo mafita ko kuma duk mutumin da ya hana garaya gabar da ya muku da aurewa ni ba abin da ya dame ni bane. Jifa in ya wuce kaina ya samu uban kowa amma tunda bai wuce kaina ba ya tsaya a kaina to ban ki duk garin a mace ba. Wallahi ni ka sa na hanya ma wallahi ka sa na hanya ba dai ba sa san ra'ayin an ne ba sa so ko gada ne ba sa so ko to an gama to ka samu da zani za ka bi ni a'a yau nan kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka adalla to yanzu ka zo mu je ni na san dabarar da za a yi zan samu ƙatan wuri gyara a dai zahirance sana'a muke yi amma a can ƙasa abin da muke yo ai daɗin gudu ai shi yake sa budurwa ta tallabi kirji. Alhaji na kwana mutasi lafiya sannu ka kasi sai mana bakum Alhaji shine wanda na gaya miki yazo shine ya sake zuwa sai na ce bari in kawo si shine ina so gefe da na sago. Okay. To ya sunan malam? Shehu. Ikon Allah, ka ce takwarana ne a shi. Allahu akbar kabira. Suna Dayani. Suna Dayani. Okay. Wato a herin fa za ta ci gaba da amsa sunan take na rumfashe. Insha Allah, saboda ta juyo take. Bane. Dacen ni nake irin wannan sana'ar a cikin da kake so za ka yi. To duk abin da za a siya sai a ce a jerin fashehu. Kamar su gishiri su waye da sauransu dai haka. Abin da nake so da kai, ka sani ba na son yawan rigima. Wannan abu taimako ne nake yi. Rumfan nan ba kuɗin haya nake. Saboda haka ku zauna lafiya. Haramun ne ai yawan rigima ai haramun ne. Saboda ku dai ba yara bane. Yasa. Yawwa. Amma sai me wa annabi salati 10. Mu karanci qul huwallahu kafa 47. Falaki da nasi kafa 46. Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Ito. Fatiha. Amiyo. Ushi Alhaji. Kai! Na'uzu. To me kuma na wuka? Sai luba? Nunan shi yana ina. Ki nuna shi na gaya miki. Tunda ai ba tsoro kike ki nuna sa'an da za ta yi miki kokawa. Kara a cikin gurin ganka ko da kwata jini yana zuba ba. Mutuncinka. Amma kai to kamar da wukar ku be mana sai ai magana. Kai ne kai wa kanwata daga gwanje soke. To ai gundarin baki ba yan kama kama ba. Mutuncinka. Kai ne kai wa kanwata gudunka da dangin iyakar jika. Mutuncinka. Kai ne ka sa kanwata ta ji gaba ɗaya ta yi nauyi
to billahi allazi la ilaha illa huwa in baka yi da gaske ba in ban mai da kan wannan kwata magudanar jini ba Allah ya tsine maka albarka wallahi zan sa ma tsatsarin yadda ake yi da gidan guna ta ce mata waso su ina gaya maka tabbatar ko su yake da ringe motar jaka mutuncinka kai dan auzu to bari gaya ma mutuncinka billahi allazi sai ka gane kuranka a garin yaya to komai fa nan aka yi ba maganar fanka ta yaya aka yi haka ta nake abin nan nayi ni ganin sirri ce yai kai ne kai ko ba kai bane abin nan ai so ɗaya ne batan hanya ta yi ko ba haka ba kana ji yarinya ta shigo ta ce ta tsammanin gidan matan aure ne za ta kama ruwa na ce to yarinya za a taimaka miki ki kama ruwa ta shiga ta kama ruwa da ta fito ni ma sai na kai kamu wani wajen ka ji yadda aka yi ke nan yi miki kama da gidan matan aure gidan fasikan shi ne za ki zo ke baje har yi miki ta tabbatar kin kirga gudun fanka ko nawa gidan su da kake billahi lazi sai kin gane kuranki sai na tabbatar miki ni zuciya ta tsawo a iya dora mata masara ko gaki kai mata saraki a cikin mata sai Allah a cikin ta ono ki za mata iban a gaya mata albarkacin tafiya na sare ki na saru babban gwiwa dan auzu dan auzu magana ƙare ai an gama komai sai luba shin baki ga ba ne na sai luba muka wuce maganan ba ai an wuce wurin kin san Allah yadda kika sa kika kwanta zauna lissafa miki kidaya yadda ake fassan lambobi a garin nan to lalle sai kin tabbatar da mijina billahi lazimi azabu da tsikara da ke faruwa kaga ce maka wadan to tawadar Allah za ta yi amfani adan za ta ga ranar ilimi wallahi sai ka gane kuranka kuma sai an yi hakan da kai zaka ga yadda makiro take bibiyar mutum in ya ci bashin ta karshe za a ce sata a gidan barawo sai ta tashi a rance wallahi zaka gane you will do surprise you will be in sense kanu ka no somebody another ko gane ta will ta kana Allah wal mutai na gaya miki ai da ka batta an kara abin nan me kace in ca nayi da na san ta wajen ku ce ai da ban taya ba ki ashe sha ce ke ban sani ba kai yan jakar uba kai ka ce waye ka kama yarinya kamar wayayya amma ashe su kawai so lobiyo ce ke ƙaryar bariki da ma ake yi Yawwa, salamu alaikum. Malam Sehu, yau ni zaki kasa kaya? Wallahi tallahi yau ni zan fara. Kaga yayan nan? Ai wa'annan yaran Allah musu albarka. Su suka hada kuɗi suka yi karo suka hada mun wannan kayan wallahi. Yayi kyau. Allah ya sayi albarka. Amin. To wai sai me daga kallo? Daga kallon sai me? Kallo baya cin jiki dan da yana cin jiki billahi lazi ba jiki ba nama ba har kashin mu da ya dade da bushewa da karewa Alhaji Shehu wallahi ka gode wa Allah bare da Allah ya sa aka yinwa halin kowa ya fito to ai ka san Bahaushe yana cewa in jiki da ku ya fi kunne dauka ya fi kunne ji duk ba gashi nan ba masu bakin iyaye duk sun watse sun bar mu ai gwanda da Allah ya sa hakan ta faru da ai duk abin da aka yi kowace mai taushin kafa da waye mai bakin iyaye sai ta yayo kafa ta taho wajenka kuma ka sauke ta anan kai ne kadai zaka sauke ta to kuma kin san gaskiya kwarkwasa sai ki shiru ki jawabi ai baka sani ba shi fa arziki kashi ne in ka taka shi to mu ba taka shi muka yi ba har wanka muka yi da shi kai ka san haɗin waya babu shehu duk abin da aka gaya mai ba ɗauka zai ba dai ya ji amma ba zai ɗauka ba don haka kawai ka rabu da shi ai ni fa ni ce muku ba abin da zan ce muku sai dai godiya ku Allah ya gode wa Allah dai isa akai walƙiya kayan kowa ya fito wallahi yanzu ina za a aje maka kayan ga guri ku shigo mun da shiga guri ta ku dan shiga ji duro can ni yo ba nan ni ba ba sai ya
nan gurin zaki nan zaki ke zai ci mutunci oriya kwata oriya baki oriya kini a ita nake ku da kuka saba ku abun nan ba ita nake oriya kwata oriya kini malam sehu bana so kinga oriya kwata oriya baki wallahi ku ba da kiwobi na a kasu ba gidan na magar kana ku hakuri din kwata mutum sai dai hakuri ai hakurin ake ai mun saba hakuri da amma aka tafi mun bugu da wasu oriya kwata oriya baki ko oriya dan gurungun ne ni nan bakin magana ne ashe ne ce oriya kwata oriya baki Yawwa. Ya da fakin kashe mota shi gwani to amma ba shi zo mu je tun da an riga an yawwa wannan kayan naka very nice ya hajj buga ba kai har ka fara ganin dusu ya hajj magana kuma ai wasa ne yawwa a ce a jirkito maka jirkito mu ai wurai ake ba da ka zo nan wurin in da ka tare ba wani ba nan wurin to ba complete ne ba na ba nan wurin ba kuwa wallahi na madara Sewu abinda kina yi ba kyau. Ba kyau ko kada. Kina aje yayin iska nan. Kina aje karuwa. Kina aje dan daudu. Kowa kin aje shi. Kin zo kin dauki koren giya kina shan giya. La ilaha illallah muhammadur rasulullah haba ta giya ta zo kamru haba kai a wani waje ma tambaye ka a ce ma na sha giya ai za ka ce ƙarya ne abokan na wani arziki su ne kai gaskiya ya karo asiki ina asiki yana wannan mai baki shine asiki dan baiwa Allah nan fa ike ka mana tsime ne na ɗanyen citta ike mana kuma kai ma za ka sha bismillah hauzu billahi ni in sha giya ni ba zan sha giya ba kuma kai kamata ni cinikin na bawa bayan nake ba ni yanda kullum yanda na kasa ka nake kwasha abadan Allah da ne Malam Tela ka je ka yi aikin ka bar mutane da wurin taro kari da sabi ko me giya ke biki sha giya kina ba su giya kina sha wai ya ga maka giya ne burkutu ba giya ne ba kar ka lalace mini sana burkutu ba giya ne ba duka kai ba ka sha koko sai idan biki gyara zaki bar rumfa na wannan lokacin da kin zo ko ba ta wana babu a kafaki kin zo yanzu kin zama dangari kin tara yan iska kina iskanci ba magana rikici ba shi dai karambani kana tela a wanda ya kula ka kin ji kunya kin bata wa garin ki suna ne ba yadda za ka yi da mu haka za ka kula ka tafi ka bar kin bata garin ki kin ji kunya yi ba za je je gode yi wannan kina yi ai nan gani nan bari mu telan bata ni kina nema ina gani ina kana fasa mini koko zaki koma kuma zaki koma kai ka kashe min koko ba wai rikici nan na tsoro ba koko na ne na tsoro ba kana kashe ka dawo ka zauna look my friend muna jin daɗin rayuwar mu ne mu need peace shehu dan abzin gaskiya fi sabilillah da gyara al'amarin nan wallahi da saki
tun fara safiya na fito gurin nan ban rike kuɗi ya kai 500 kai 200 ban samu ba, amma ɗan biyar nan ya karɓa kuɗi sai a zo wannan ta zo ya karɓa kuɗi ya fi 10,000 a ido na yanzu fara safiyar nan. To shehu na Allah aika ma ciki yayi ya fi haka ai. Saboda haka abin da za a yi ka gane ko maganar wiwon nan cike mun in ka cike mun Allah ya sa na samu me ku samu kuɗi ne ciniki wataƙila sai mu rore anjima. Kaga ba dole gaba ne dukan buhun cikin kishi ka gane abin da nake so in gaya maka ba yadda za a yi ina binka wani gurin kuma sannan yanzu ka sake cewa za ka tare jirgin a hau a tasha in kara maka wiwon nan gaba ɗaya ka ɗauko masifar rashin cinikin nan kana neman ɗora ta aka yi na kenan. Allah sarki. Kware kuwa wallahi ba zan bayar ba ai matan naki ba ta rasa miji. To shikenan haka ce ko to a rumfan nan ne ai ta ce ko ban ta ka fita. Shehu da Allah na yadda zan fita in bar rumfan nan ba ta uwata ba ba amma kar ka manta ina bin ka mai tan sai ka bani kuɗi na tunda kai ma ba daga gindin jalla aka fito da gurin nan ba. Ne ma tun kafin ake kyalla a gurin nan bari in gaya ma tun kan ka zo nake cin kasuwar wiwi dan haka da ba kai da kai duk zan yi ciniki. Amma kuma to ina da magana gaskiya. Malam Shehu bai kamata a yi haka ba yanzu idan ka kore shi mu kuma in za mu sha tabar ina za mu je mu siyo ta sai mun yi dogon kiwo kenan. To ne a idan ba ce bane amma kuma kowa yana bada gudunmuwa da ya tasa a rumfan nan. Ka san Allah zan ma iskanci. Idan ban je na gaya baban gwari ba kar Allah ya san ga Allah kai. Dan auzin kai ma ba a haka dan Allah dan Annabi. Ka tsaya daidai tsayin ka dan billahi allazi tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri bisa kan tsinin dan yatsa yake tsaya an kuma ka ki zaka tale wanda dattawan arewa suke sha sai dai ka ji ka ce biyat a kasa. To shi kuma ita dama duniya haka take. In aure bai kawo mutum gurin mu ba saki zai kawo shi. Salamu alaikum ya kujo. Adúpẹ́. Ẹ pẹ̀lẹ́ ọ̀bọ̀dá. Àní wọn dáadáa. Ṣé dáadáa nìyẹn? Adúpẹ́, mo wá gbẹ̀san. Sọ́sà fáìn, ẹ ṣeun. Ẹ mọ owó wa. Ewu lẹ̀ ń ṣe bọ́n fọkọ yín. Haɗin waya. Ashe ana nan. Gaya garin. Ai batan kai kika batan harshe. Ya kwana biyu. Wallahi lafiya. Sai ce ai min gidan babana ne ai ga babana can ai Shehu. Ko shine babanka? Wallahi tallahi. To sannu. Ni dai abin da zan ce miki kar ki kashe wayarki. Kar ki kuskura ki kashe wayarki. Yaushe babban bako zan zai zo daga kashe Abuja da ke zan sauke shi. Nagode haɗin waya. Yawa dan Allah dan Annabi ki cika wannan. Ya za a yi in rufe wayata? Kafa ka zo fa in zo ina buɗe waya ina zama ina jiran ka kuma ka zo baka zo ba. Allah ba haka halina yake ba. Haɗin waya to ina jiran ka fa. To shikenan. Nagode. Na a gaban nan. Wallahi tallahi. Mo fẹ́ mu ọmọ tó má bà mí ṣe. Òkè ó mú o. Tó má bà mí ṣe aṣọ. Òkè ó mú wa. Hope ló máa mú ọmọ dáadáa tó. Bẹ́ẹ̀ni. Ọmọ dáadáa nìyẹn bẹ́ẹ̀ni. Kai ku ce yau. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan iska ne cikakken dan iska. Me na yi miki? Me za ku zanga zama kuna zagi da yarabanci? Ina jin. Yawani. Ka zo garin mu. Mahandule. Malam Sehu, me na yi miki? Ai na ji zagi na kuke yi. A wannan yarabancin da kuke zagi na kuke yi. Ni na zage ki. Wannan magana da kuke da. Okay. Yawani, file. Mahandule. File. Kí ló ṣe ọmọ Máláyì? Ka ce na zage ki. Wala kwa. Okay. Ko ri da fún ẹ bàbá láyé pátápátá. Au to ko kwata-kwata hakuri shi. To oriya kwata-kwata oriya baje kai. Ìwọ náà orí ẹ̀ pátápátá orí ẹ̀ ní tó bàjẹ́. Iti ọ̀dọ́. Ko ka mun wannan karfan. Sai Abuja billahi ne. Har kuma kuna zagi na. Kai da wannan kalmar shi ma ta kan. Sehu, kar ki zagi matana. Kar ki zagi matana. An zage ta. Baki haihuwa. Kowa zai ne ungun. Ci gaba. Kai. Wallahi tallahi idan kuna son ku zauna lafiya a nan. To ku Hausa. Tunda dai ni ne na Ba sa ya Hausa ba, Hausa yare mu ne ba sa yi ba. Ba sa ya Hausa ba. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ filẹ̀, jókòó sí mi. Ba sa ya Hausa ba. Mun iya Hausa, mun iya Yoruba. Mu Najeriya ne, cikakke Najeriya. In ka je Hausa ka je ka koyi Yoruba. To mu so koma garin ku. To mu ba za mu yi Hausa ba. Nan garin mu ne nan. Baba Shehu. Na'am. Dan Allah da Annabi janye hannunka ka je ka dadi mu wanda zaka caci ma dan uwanka namiji. Ina ruwanka ina taɓa mata. Ke
idan kika mun nice daidai ke sai in caci mekin mu yi dambarwa mi tsallan baɗake mu fita ta hundan nan billahi allazi la ilaha illa huwa da ni da ke wacce ta nuna za ta iya da ni ni kuma zan da mu yar uwata mace ka ba mu mata ka yadda ka bugan wallahi sai an ji kanmu da kai daga nan hallan tsandan sai an ga wanda ya daure ma gindi a garin nan muna yan gari kun isa ku zo ku hana mutum abu ke ya fi wannan ka ci kasa buban na cikin ki billahi lazi sai mu tona miki a tsaye ba sai mu tona miki a tsaye Sadiku mai wanki me ba miki Sadiku mai wanki me ba miki kai kuma sha mai sha abun nan ba ya ce ma mutumin banza ba kai da ka ce masa mutumin banza yana wage hausa bura batan ne kuran na tanna ne ma wallahi tallahi mu tsoro muke ji wallahi kuma a haka za ku kare ki kasa ki kome saboda hausa yan wanki ne ya kuri oga Yawwa. Duk inda muka je sai an san mun zo. Aka goge shi su da mutane sun zo su hango gurin. Kau. To kuma Allah na tuba. Ya kai zaki. Ai mu kowa ya mana kankara sai mun mai da itace. Kowa ya ci to da kuma wallahi ya sha. Ai nan saura keken weaving da na aikin sama da na cin duk sai mun zube a nan. Daji baka jugowa. Me sai gani haka? Keken dinki iri nawa? Au, da ce mun kai me zan ji, da sai zo kamo hannunka zo ɗora ma shi kaji. Amma da ke kanuna mun kai ba makaho ba ne, me wannan? Jama me wannan? Kekunan ne. To, kekunan dinki ne abin sana'a. Sewu, ke, ba kya so a zauna lafiya. Ni na dinki ke kin siyo keke dinki kin kawo. Kina so ki yi mu kishiya. Amma dai taje kai dai ka ce mu ina neman tashin hankali ba. Gani kai na biyo wanda adda a hannun nan zan sare shi kun kwace maka kaya. Sana'a ce. Ayo gashi dai abu a duhu ne. Tunda kin siyo keke dinki, ki je ki ga wanda ni zai kawo. Mu je zuwa, ni da kai mu zuba. Wallahi ko me kai sana'a ce ba wanda zai hana ka. Kasa daya al'umma daya aka ce. Ko? Mu kuma dole mu taimaki ubanmu. Shine ba za ki naki sana'a ki tebu kin zo kina yin sana'a irin nawa. To kuma sai ka bada ka mutu. Kasa daya al'umma dayan kenan. Hakuri fa. Wallahi me gani ai ba a masa gafara ko kauci. Da ka aje ki lokacin ba a yi shi. Kwanan nan zaka ji gurin. Alaikum salam ya mata kinki ne? Yo nan. Ya dinki za a mun malam. Okay, ki jira yawo ya zo. Sai ra goda ki. Gaskiya ba zan iya. Yana. Ga wanda zan yanzu da nake jira ne miki da gol riga. Ah! Insha Allah rabbi. An gama. Bare ki gwada mata. Ki gwada ta. A'a tsaya tukunnan ga yar uwarta. Kware kuwa. In gwada ta dama sabo ne na siyo shi. Yanzu nan nake so dama in bude shi. To. Kai kaga. Kaga ni wanda sai ke tela ne wallahi ya mun wannan abin ya mini babba kamar zan shiga in je kasi shi nake so a rage mini ki saya yaro yana zuwa ya so sai kinki customer yana zuwa ko yi tiki da zan gama so sai ki zauna ki jira jira kake masa jira kake masa wannan ko da duniya kake yi wallahi da lai abin da su yi gashi ne musu jira gashi ne ka gaban mu Ni gaba ɗaya abun ma dai ya dame ni. A'a, Alhaji. Wai. Mutuncinka. A'a, haɗin waya dakata haɗin waya. Mutuncinka. Alƙur'an ka burge ni. La ila wai. Ani gada abin da yake haɗa da kai. Haɗin waya aka ce magani sai da gwaji. Gaskiya ne. To ya. A'a to ai kai yadda baka ganewa kenan. In ka zo ga baki ɗaya maimakon ka tsaya ka nutsu sai kai ta wani dube-dube. Rudewa ruwan ido.
ai ko in ma ta raba ne ka raba ai dole ne ga nan haɗin waya to yaya labari wai na gani tabbas ne na ga oda haɗin waya Allahu akbar kai yaki ai da gani na ga yar taraba na camri sarfi jam bandina Allahu akbar kai ga hulata na alquran ta dau hannu to fa to yaya akai menene bayani wacan 10 ce sai ka ce an tafi kenan 10 ina ma laifi a baka 5,000 5,000 ga fa 5 din nan din dai nan ce babban gani kakkai mai da ni sha mana da amma dai alhaji dai gaskiya ke shiga mota ingo yawa to a cicin gam gashi sai rike a cicin gam jam sarrufu jam ina zuwa kuma alhaji a ringa bata abinci ko jaki sai ana bashi abinci yo kai dai na ruwanka amma wai cewa su kai mu dawo gida sai babanmu ya saka kuɗin makaranta a banki sannan mu ci gaba da zuwa. To, zo ku zauna. Ku zauna har Allah ya sa ya ga dama ya biya muku tunda to mutumin da ma ba zama yake a gida ba ina zai san an ko. Ba ka da gadon mutum. Amma dan tsabar jaraba. Kana bin bashi, kana bin mutane mutum da shi kenan. In aka ce kuɗi ya haɗa ku da shi, in aka shiga gabanka, an shiga gabanka kenan akan magana kuɗi. Kai! An dai daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. To yadda kika ga ƙasan nan tana shanye ruwan nan haka mutane a yanzu in suka ci bashinka ba sa so su dawo da shi. Alhaji ji wannan burin kunya da kake na menene? Wannan fa duka baban al'amari bane a guri na. Kullun kana bin bashi, kullun an karɓi bashin ka. Ko? Yanzu ba haka ba ga suna an koro su saboda kuɗin makaranta. To. Ba amma dai ba su da imani. Yanzu saboda Allah akwai akan 10,000 shine ba za a daga min kafa ba? A'a. Alhaji ka ji tsoron Allah. Kana nufin wai 11,000 baka da shi da zaka biya musu kuɗin makaranta? Idan da ita ke baki sani ba? Ko yau muke tare da ke? Ai su kuɗi ba sa ɓuya. Kai, ku tashi ku je ku cire wannan uniform ɗin ku fita waje ku je ku yi wasan ƙasa. Ku tuɓa kayan gwai wannan kayan ka alalata su. A zo a je a yi wasa a sha iska sosai a yi tsalle-tsalle. Kuri ku ta zama a cikin gida tunda Allah ya ba ku uban da bai damu da ku ba. Ke sauki suka samu. Haba. Je makaranta kawai gato ya tsare su da bulala a ta zabgan yau ɗin in suka ɗan sarara. Sai su ma sai su ji sanyi. Kash. Ki ta addu'a Allah isa a biya ni bashin da nake bi. Wallahi duk ran da aka biya ni bashin na kaf zaki ji daɗi. Duk wanda nake bi bashi in suka biya ni ina. Daɗin nan da ke za a ji shi. Alƙur'ani. Ku sha ku fasa koko. Da masu shan na kwalba. Ni fa harkan nan na fi son a dinga yi ana miƙo mini kuɗi. A'a ban gane karo kuya ba sai dai ka mika ba wani ko kuɗi. To ai da ta je hoƙariyar ne ma ka ta je ta ma asara. Shi ne ba wai na wallahi ina ga a duniya ba ka san a fasa ma ƙoƙo. Sannan ka kunna ta ba. Kin ga gwargwasa? Ari ka fitar da kuɗi mana. Tsaya ba kuɗi. Wallahi kuɗi na fitar uwa kuɗi na je na siyo keken nan. Wallahi da ziki kai dai ka lalata sai mu samu tashin hankali da. Ba ta fa samu ko ba ta. Ina ruwa na da buwaki. Aha. Yawwa. Dan gwari. Wuri ya cika cif. Wuri ya cika cif. Mutuncin ka. Ina zamu. Allah ko a buɗa min nan aka buɗa wa yan iska ma na duniya da ba su da amfani kai dan gwari duniyar gaske in je a tuntsuro mu
da ka matsi ka matsi dukiyarka. Yaya labari? Wallahi labari alhamdulillah alhamdulillah. Duk da ka zo nan gurin, duk da Allah ya wullo ka nan gurin da burkutu kawai kake karya ba ka shan sigari ba san dalili ba ni ne ba ka san na karu. Akwai koko biyar fa. Aha ina sane wai karuwa ta kamata aure. Ina na dare biya zubo mata. Yarka cika wata kasan kai hawa biyu ita a giya mota a giya shari ne ke kai da abin da za a gara ta ba ana nan kai amma haɗin yau na daban ne dan auzu kai wata babban karami ya zo kenan kai la ilaha illallah ga fa kwarkwasa nan kwarkwasa dau uwa ki dau jariri kwarkwasa ko kin kashe uwan mutum kine masa rana kwata mugun ice kike kwarkwasa ba ke bakin turnike da hayaki kashin burburi kike kawanya da yaron da ya gani ya daka wawa manya su gani si alatsi ne Allah ya taya miki kwarkwasa dan auzun ruwan taba kake mana ne wai sai mun roka dan auzun tun dazu nake jira ka bani maro ta 500 kaki zuwa sai yanzu zaka yi su to ai ni yanzu na ba sara wa kare ciyawa babu yadda za a yi kwana biyu nan yanzu yan duro sun matsa farautar mu suke kuma sannan in dangai na banzatar da harkar nan aba rike na kun kuma ni ma din sai na roka kuma to yawa adon waya hakuri za a yi daga waje ne na shako iska ta na taho da ita nan da nazo kuma na rasa akan wa zan juye ma na juye akan ka ai makuwa nai ka san cin kasuwa da makiya ya zama lazima zaman jangul da kake gani shi fa ba babba ba yaro kuma ni taba nake siyarwa ba kayan sata nake siya ba shine ake kira a station principal receiver Barawan fazo nake in ka ji station an ce suspect ya to principal receiver suspect rashin koyar da za ka yi wake rau ko bari shi ko ya zo sai mu ji idan shi ya ce yara rashin koya nan sai mu ji ko bari yau da gobe sai Allah bambancin mu ya nuna a yau ta gaba ta gaba dawo daga gaba bai da fi kai dai kana fasa koko yawwa kan ta gudu kai wahala ya hujjat mutuncinka kada yaro kama uba dukiyar to ni gaskiya na matsu kuma kana gani ka san ciki ne da ita kuma ni ban so sai satta ba ma dan dai kawai ina da mara lafiya ne a gida shi yasa kawai zan sai da ita ai da gari fa ya taso Alhaji mutuncinka nerarka mutuncinka kadararka yaro in ka matsu kadararka wallahi matsu kadararka darura ce da ni akwai wacce take mai daki na asibiti yasa na ce to bari mu matsa dukiya ta dan kai wa kai na wutar gaba na gaskiya ne kai a kama mun fa da daraja wannan kunnan nata ne a kunnan ta ne ma ai na hada kunnan ta ne gaskiya ne ta wajen mai mujiya ce ai tanke gaskiya ne ai kokari saboda sata wani ta yi ai daraja dan koma a kwarkwasa ya aka yi ne direba a ne ban kula kina nan ba kudin ka suna ka ya za a yi ke zo ki zo mu ce tunda ina da daki a Alhaji zo mu shige Alhaji ka sha waske biyan jiya waske zo mu je ke a kike zunguri na ne karki tafi mai da koko za ta tafi da uwanka karkwasa ba ni nan waske ba ni koko ba ni nan isha ba ni isha
ba magana ake maka bane. Ai ji ne. Rukku ne masu sato akuyoyin mutane ko? Ku dakata ya ku bil adama. Da alama a bil adaman ma ku masu kunnan kashi ne. Wannan ɗa da na goyo a bayana, ku a gurin ku bil adama, ku kuke ɗaukar sadabba, mu mutum muka goya. Saboda haka, biki muka zo na ‘yan uwan mu almatsutsai. Saboda haka idan ku masu kunnan ƙahi ne, he ku biyo mu ku gani. Sai ku biyo ni ku ga inda zan shiga. Kofin, wannan mutane ne. Alhaji mutuncinka. Mutuncinka duki, kadarka. To mai nasibi, saki mu gani, saki. To, nasibi ga dai akuya har akuya amma an bari yunwa ta cinye ta. Wannan ya ta nesa ce ko ta kusa gajeren hannu ko dogo, saboda ka san kowane farashinsa daban ne. Kai ma ka riga ka san wannan dogon hannu ciyayi. To rike mu ga abin da za a laluba, samu kai fatan dai a samu da yawa. Tunda kai da sanin ka san cewa ba kasuwar ƙauye nake zuwa in je in siyo kayan nan ba. Yawwa. To. Yawwa. To ka gani ka ma samu da ga 3,000. Haba alaji 3,000. Ai ka san ba zan sayar ma da wannan 3,000 ba wallahi. Matsin bai kai in sayar maka da wannan akuyar naira 3,000 ba wallahi. Kana sai in maka sai da wannan akuya 3,000 nawa zaka sai da ita? Akuyar da yunwa ta riga duk ta sa su ta. Ka daina wannan maganar. A ƙasan nan waye babu yunwa a tare da shi. Duk gidan da ka zo za ka ba da abinci karɓa za a yi. Ka san ana cikin geri. Kuma ni alhaji in banda ma fa ina son fa gobe zan tafi mai mujiya fa kallon bori ba ma zan kawo ta in sai da ita ba alhaji. Kawai matsalar kenan. Ya isa haka tunda dai ka na ce bari a ƙara maka wani abu ko da 500 rike sai in nemo ko da 500 ne. To me zai hana ka cika hemun 4,000 saboda ina bin ka 500 na waccan tinkiyar. Kai har zaka kana magana wani kuɗi nake kuɗin waccan bala ma ca kai baka sadaka da su Allah ke ya bacin rana? Ba me haka da kai ba. Ai ba za a taɓa koya wa ido bacci ba. Ka bari a je cika maka 500 din sai a maka sadaka da. Rike bari ana dubo maka koda 5 din ka samu. Za a cika shi maka. Ka kudin mota. Ka kudin mota jama'a, ka kudi fara do kudin mota ku. Kudin mota ku. Ko kudin mota. Yawa ni ko kudin mota har hado. Kai. Direba. Da direba. Me ya faru? Tsaya an mun sata ne a wannan mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sace mun kuɗi na. Haka. Wannan wani irin al'amari ne wannan? Yanzu ba aka hawo ni dai tun da nake harkar nan jama'a. Ya malam babbar kai kana kallo ana cewa an yi sata ba za ka yi magana ba. A wannan dole ne in tsaya. A karma kallawa motar nan ka yadda kuɗin nan? Da kuɗi na shigo motar nan. A fito min da kuɗi na wallahi tun kafin rai ya ɓaci. In dai da wanda ya tsinci kuɗi a gurin nan na akar makallawa ne ya kamata ya miko dan idan jama'a suka yi yawa a guri ba a sata. Yawwa ba yadda za ka zo cikin jama'a ka ce kai musu sata. In aka ce jama'a sun wuce 1, 2, 3, 4 to ba a kiran sata. Wannan ko sata aka yi maka shi haƙuri wani abu ne da zai ji maka lahira ya amfane ka. Wannan jama'a idan Allah ya sa bayan Allah nan kudin nan ne suka zarme a ƙasa wani ya gani a cikin ku to Allah ya dauko a bashi baba kada kuma ka jawo a ga kudin nan a tsantsin toki a kar ko a ce a koma tasha a gano kudin nan yanda ka fi mutane ta maka na fi karfin na san
a ce na zubda kuɗi a waje ban sani ba. Kai malam. Ne na fi ƙarfi. Kai. Daga shigowa mota sai ce an masa sata. To. Yaushe ma ka shigo da kuɗi. Amma ka duba babban riga. Dole ne a cikin motar nan aka sace min kuɗi na. Abin da ya saba. Kuma wallahi direba ina faɗa maka. Wallahi dan musulmi kenan ko? To ko a fito min da kuɗi na wallahi ko abin da ya faru 1907 wallahi yau ya ƙara faruwa. Kuma wallahi a fito min da kuɗi na in ba haka ba wallahi duk na cikin motar nan zai ji kuma zai gani. Baba, 1907. A lokacin Muhammadu Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta kafa kwamiti da a bincika ƙasashen Afirka wannan musibar ta faru. Ba na rabo da Alƙur'ani, ka san cikakken musulmi. Duk inda yake baya rabo da littafin Allah. Kai mai da Qur'ani ni ina da ismi. Wallahi mutum ya lalace. Bari mu ga irin baiwar da Allah ya lalace ya zama angulu wallahi. Amma kuɗi a aljihu. Angulu? Nan fa aljihu baka. Ga Alƙur'ani dai sai a rantse yanzu. An dawo da su direba. An dawo da su. Mu je kawai. To ka ga ba dan Allah ya mu je an dawo da su. Ba dan almajiri bane kai. Alhamdulillah. Ba dan malami bane kai. Alhamdulillah. Da na sa mutanen motan nan sun ma zanga-zanga. Wa wannan magana kuma a bata tunda an dara kuɗi kuma alhamdulillah. Ni ko na sa mutum yayi zanga-zanga wallahi. Ka ciwo mutane mutunci. Ni godiyar da ne wa Allah. Da ya zamanto an samu abin nan inda muke kayan wani baya bata inda na gode wa Allah saboda ni sai na zaɓi abokan mu'amala nake mu'amala da su cikin ikon Allah an gani to shikenan Allah mun gode ma 1907 direba 1907 in kaga abin da ya faru wallahi sai ka tausaya wallahi sai ka tausaya lokacin ba shi ne ashe kai ne wannan ka kawo ni ne labari da yake lokacin mu zo duniya akwai to nan zaka sauka ka muka Allah madalla ya isa zaka wuce kwanata direba alhamdulillah tunda dai Allah ya sa an ga al'amarin nan to kaga akar maka Allah daga yanzu shikenan mun riga mun saba da juna tunda naga irin baiwar da Allah ya maka to nagode tunda naga irin baiwar da Allah ya maka amma ni ma kuma in dai wani al'amari ya taso kaga duk inda nake bana rabo da alqur'anin nan littafin Allah ai direba kwantar da hankalinka ko abugun kasa zan ganka alhamdulillah me zaki wuladanci wallahi da malaka ne la ilaha illallah menene wannan arbace mun me zaki wuladanci ye me zaki iskanci ye me zaki ushari kabari da wani sai to da ka ta gabana tunda baka da kunya na ce da ka ta gabana wannan kuwa kamar wannan ita ta rige mun shari wata rige mun shari wai each and every day in the gidan sai ta yi mun shari why who are you by the way ke me faru ga mu ni dai kaka ban saki ji zancen nan ba da na zo gidan nan kullum da daddare ya da ke subhanallah ya giya da na ce da na zaki kawa da duka ya shagiya look at this woman ba jiya bane ba akwai magani da ake bani nan na magano limoniya maganin nan na baflatana madalla very good you are a good woman I know understandable woman of course you are understandable dakata haka ne na gane ba limoniya bane wannan uban limoniya ne giya ne you will see what will happen to you I'm telling you this ka kauce no ba wai ne ba shakka you talk later I'm telling you you come yes idiot bong ping bang ba bong ping bang bong ping ba bing bong ping bang bong ping bang ba bong ping bang bong ping ba bing na gaja lafiya lau madalla lafiya kalau wallahi abin sigari nan mana bamben su wani cigarette aka sai da sigari wani cigarette kize ba wana ba wansa baba kudirat ke akwai sigari ga bensin kwaras man wato ku da yake ku ƴaƴan
tsallaken ruwa ne ƴaƴan bakin ciki. Bakin ciki? Ke dan farin ciki shine abu ya dame ki. Kina farin ciki. To kuma dai wallahi ko tambarin dan iska da shi. Wallahi billahi la ilaha illa huwa. Sai dai maganin ka. Okay to shikenan. To shikenan. Kasu ba da wace na rusawa nan gaba daya. To shikenan to ki rushe. Rusashi gaba daya. Ko duduwa. Ki taba mu. Ai, kullu masifa, trouble maker. Ko ka ki ko ka so in ko mutuwa ne ba inda anan za a binne. Oh, rufa zama naki. Kware kuwa. Za bi ne ki anan. Sehu ba ke sehu ba, sehu Alhaji yana gida. Lokacin da na kawo ki takalmi bata. Shi baya sawa. Zai zo sai ya durkusa kasa. Yanzu ya zama gari yana iskanci. Alhaji baya ne yanzu ni ne irin fashe wa in an zo na ce waye shehu ni ne shehu. Saboda haka idan kana takamar kai gajeren dan iska ne to ni san marar dan iska ne. Wallahi sai tuntunci. Wallahi sai mamari. Hiwa lomo. Ya yanka ne. Ya san su. Sehu. Duro Sehu. Duro. Me yasa kin sensa padlock? Abin da yasa na canja kulli akwai dalili. Kullun in nazo kai kana fitowa da wuri. Ni kuma na fita da wuri. Kullun nazo sai ga ba dai mun minti. Ba gudi ba biskit. To bai kawai gaske zai canja kulli. Alabashi in ka zo ka dinga jira na in nazo sai mu bude ka shiga. Sehu, me kina nufi? Ni ole. To kuma dai ke kina tara mutane wuri ne. Kina tara masu sa wiwi. Kina tara yayin iska. Ni bai sai kaya bata. Sai ki zaki ce biskit ya bata. Kai kenan abin da zaka faɗa kenan? Ka hango ina tare yan wiwi. Kai da kake cewa wai gwaji kake yi. Nan ina shigowa kana ka haka kana wai gwaji. Kowa ya san yawo mi shine na gwada mata wuri nan. Bari in gaya ma kai. Kada fa ka dauken karami. Tajo. Dan iska inda kake ganya nan da karuwai fa nake gidan karuwai ne nake ni ne in charge na gidan karuwai. Zuciyanki ba kyau Sehu. Zuciyanki ba kyau. Sehu ki buɗe kofar nan. Ki buɗe kofar nan yanzu. Ba sai fa ka buga ba. Ka san Allah idan kace zaka daga hankalinka a kaina. Sanadin barin ka shagon nan ya bi taho. Za ka koma Lagos a ɗar. Ni mbe sago. Wallahi ni na kawo ki ke ki ce ni mbe sago. Sehu, afu mi ki. Bani ki nan. Mar zan mashari wallahi. Seri. Wallahi zan mashari. Kin dade biki mu seri ba. Ki bani ki din nan. Zan canja wannan padlock. Na canja wannan padlock. Ki sake canjawa. Ki sake canjawa. Omo lason. Kuron be tare. Kuloma shoro ko? Wancan na hayarwa shine kuloma soro. Na hayarwa shine kuloma. Kullum kina cewa na hayarwa. Si wane ne na hayarwa? Shi ka kashin. Ki fada suna mana. Kai ka sani. Ki fada suna. Wai shin Shehu bai iso ba har yanzu? Gashi mai ruƙiyyan har yanzu bai yi ba. Wasu ya zo. Kon Allah. Ba magana. Ba, za a ita magana. Kuma ni ba zan taɓa ta ba sai mai gidanta ya zo. Yauwa. Ba za ka taɓa ta ba. Ina. Ai doka ce. Malam, ka fara aiki. Ai ba zai gagara ba, fara aiki. Mace ba ta wakilcin mace. Yauwa dokar kenan. Mace ba ta wakilcin mace. Ina ne yaron nan ya shiga? Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Yau Ka- yanzu. Ni wallahi ko in ce ku lafiya. A tuntuni muna fama da yarinyar nan. Me ya faru? Faduwa ta yi ta ringa birgin masu kuka ne su dariya ne. Gashi nan dai. To yanzu me za a yi?
suma take a guje na je na kira shi malam. Me za a yi mata? Za a cire mata aljanu. Wai zai shirya aljanu? Za su iya. Kai ne za ka yi rukiya? Ƙwarai kuwa. Ka gane ni? Aiki na kenan cire aljanu. Ni da kake gani gwanin rukiya ne na gaske na gani na faɗa. Kuma zan baka mamaki yanzu wajen cire wannan aljanin. To a amanar shehu da ni suna na shehu. Ina ai ba a shehu dan giya. Ka tsaya a shafanka. Yawwa. Gafara dan gafara. Kai. Za ka fita ko kuma sai mun bullo maka ta bayan gida. Wala ya udu. Kubtuhima wa huwa al-alil. Wala ya udu. Kubtuhima wa huwa al-alil azim. Wala ya udu. Kubtuhima wa huwa al-alil azim. Karka kona ni zan fita. To. Za ka yi magana kenan. To. Ka faɗi daga inda kake. Kuma kai dan uban wane ne a cikin duk aljanun duniya in ba haka ban kona ka. Daga Zaria nake suna na Sambo. To abin na yi ne Zaria. To me haɗa ku da ita? Na shiga jikinta ne don in taimaka mata. Zancen banza, zancen wofi. Wani taimako za ka yi tsakaninka da mutum? A ka taɓa ganin wani taimako tsakanin mutum da aljan? Ka shiga jikinta kana wahalar da ita? Munafikin Allah ta'ala makareci? Na shiga jikinta ne don in taimaka mata ta ci gasan kamfanin sadarwa na MTN na naira miliyan 10. Miliyan 10? Karka kona ni zan fita. Malam Sambo. Dan daya Malam Sambo. Ina jin ka. Kana ji na? Ka fita daga jikinta. Ka dawo jikina. Ita na niyyar taimakawa. Ita na niyyar taimakawa. Kar ka faɗa haka. Da raba ka da duniya gaba ɗaya gara ka zo jikina ka rayu. Ni sai ka taimaka min san miliyan 10. Bawan Allah. Karama kallahu. Ita ne ni da taimakawa kuma ko ka kona ni ba zan fita ba. Ni da abin da nake gani tunda ni ne mijinta me zai hana ka ta goshi dawo kaina alabashi idan na ciyo gasar sai in baka miliyan 2. Miliyan 2? Kwarai kuwa. Jikinka samko ne. Ba zai ɗau aljani ba. Ni mu muka saba da aljanu. Saboda haka kai haƙuri idawo cikina. Idan na ci gasar sai mu raba miliyan 5 ni da kai daidai wa daida. A'a idan shi ya dawo jikina ni kuma na jikina su koma jikinka. Ban gane na jinjin ne zai da guri na? Ni da nake so sahoro. Samfaifa. To ni ba shi suka ne. Ba su zama ba duk zabi a za su rinka yi. Kar ka turo musu. Kai za ka tashi ko kuma ka bari mana. Na ji duk abin da za a yi in ya dawo jikin na sai mu. Kullum muna tare. Amma na yadda. Amma kullum muna tare da kai ba. Ba wani abu. Ba wani abu ba dai mun dora maka aljanu ba kai ma. Buje ka muna tare. Ai ne sanhoro ne ni. Fito. Ka dawo cikina. Kai. Wannan guri malam. Sai dai addu'a. Wallahi sai dai addu'a. Ya kwa. An kararwa. Jirgi zai tashi. Mai shiga. Kai sauri ka taka. Mai sau. Kai sau. Ko wani tsafta ne kali. Duro. Ban gane duro ba. Shara mun. Kana sara kura yana bata kayana? Kai ka baza kaya dan me ka bari daga zuwa ka baza kaya sai ka bari sai na zo na tsara su na tsaftace guri sai ka sa kayanka. Malam Sehu. Bana son sokana. Na gaya ma. Bana son sokana. To. Harala madane. Malam Sehu. Wallahi ma foi tie. Ma foi tuyenwa. Ma foi tuyenwa wai. Wai kai ni ne shehu ne ko kai ne shehu? Sai a baka irin fa shehu. Ke Malam Sehu ni mai kaya ba Malam Sehu mai rumfa. Malam Sehu mai rumfa yana gida. Mokasi. Malam Sehu. Ka ta a gidanka ko kunnan kai dauka. Ban Allah. Gadan waki. Nan ba garin ku bane. Gadan waki na. Ban gane abokina ba. Mokasi. Wanda shi ne mokasi. To a shi ne.
to ai kai makanka haka Allah yake in za ka yi sadaka kai mu a nan kasar idan mutum zai sadaka ba yi da naira 20 ta Allah da annabi ake yi ke kina bada sadaka in za ka yi sadaka ka ba da 100 ungo ban Allah kaji ungo nan ungo kai makanka in kina bada sadaka kina bada sadaka saboda Allah ba kina bada sadaka saboda gani ido ya ke magana in baka 20 in baka 100 ka ce ne wa kaina idan bulukiya ce akan ka ni sai in maganin ka sata a gidanta an kyasa ta gidan naka sata a gidanta wannan ka dauka sata a gidanta tsallaka ruwa ya da haka sata a gidanta wannan ka Alhaji kunya duniya dai ka gama jinta saura ta lahira idan har baka gyara halinka ba Alhaji yan saboda Allah da Annabi Alhaji da girmanka da zuri'arka amma ka dinga yawo a cikin maye haba Alhaji yanzu wannan shine abin da zaka bar wa ƴaƴanka da za su yi alfahari da kai to wai ke haka kawai sai ki aje mutum ki taimaki faɗa kamar ke kika haife shi sai ki dinga ɗora mutum munanan kaba'i saboda Allah to kunya me na ji kika an kaman da akuya wani koko ji kika na ɗauki kwaban wani to na nawa kuma wance da kuturu Allah ya la'ance ka sai kuma me irage ka zauna kana yawo a gari da karuwai a mota ka ɗauki ko epi gige yarinya ka sa wai ita ce direban ka mace yarinya karama wai ita ce direban ka Alhaji tinga abin fa da baki san shi ba harkan nan ta zamani ta bokon nan ba sanin da kika yi ba harka ta Muhammadiyya da kika sani ki tsaya daidai ita amma a harka ta boko ki je ki tambayi masana harka ta boko a cikin harkan nan ta boko akwai sakatariya akwai PA akwai musisi da mustiran ba irin mukami sai inda kaga dama ka saka yarinya a ofis ka ji tsoron Allah Alhaji ka ji tsoron Allah Alhaji wannan abin da kake yi ni kuma hakina da ka tauye mu Allah ya sani ko ban ce komai ba hakina da aka dani da haka ki ce Allah isa kawai isan da niki ki Allah ya san ba yanzu ni na zama abin zoliya a wurinka. Ban gane abin zoliya ba, mene miki? Ina tafiya kana biyu na. Mene miki to wai? Ina son daga guga ko kuma bai zama karanta? Ke da har abada da yawa ba gidan da yake woki da ke da ke? Kai shehu. Kai shehu. Wai a gidan nan ba da iko in dauki buta zan yi alwala sai a ce to shikenan so kuke in bar yin sallar to zan shikenan. Haba da Allah. In gwa zaki je ni? Allah kiyaye. Amin amin. Allah ya. Allah ya mace kura. Ko kana kura da ni? Abi. Na'am. Kaka. Na'am. Me zan gani? Kaka. Menene haka? Allah masala. Kaka abin da shehu yake yi mana ce ilaha illallah Muhammadu. Mahaifiyarka to mene mata? Kake kokoyanta? Ni nake kokoyanta ni. Kana haka? Ni nake kokoyanta kaka. Kaka ya zan yi da hakuri yi hakuri. Lokaci ne. Yi hakuri. Inda rai ai ba abin da ba za ka gani ba. Zai haifu. Kaka, da kina magana inda ki san uwa ne amada tana waka. Ko? Gaskiya ne. Yi haƙuri. Ina baya mai ɗaukan tsumagiya, ina ajiye tsumagiya nan. Wai wa yake ɗauka min tsumagiyan nan ne? Kaka ka cale shi. Duniya ne. Yi haƙuri. Ya ishe shi riga da wando. Yi haƙuri. Kun je raka ki. Sai kin dawo. Yi haƙuri kin ji?
sai kin dawo a da lafiya. A da lafiya kan wani abu ya dame ki. Sai wannan yaran bai kama da ni ba. Waye bayan ni? Yes! Wallahi mai gida ko Qur'ani zan dafa akan dan nan danka ne. Karanci. Ban taba alaka da wani ɗa namiji ba sai kai. Kin ga zaki bar gaskiya ne, zaki bar gaskiya ne. Wannan takuraren na gidan takuraren nan ga sun yi kama daya. To danka ne. Sau nawa ya shigo dakin nan, sau nawa ya shigo. Bai taba shigo. Dan ya kike. Sau nawa ya shigo. To shikenan. Kin ko? To na sake ki. Kama gaban ki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Hauka ke yi. Wallahi tallahi da saki. Haka ake yi. A lallabe mun magana. Shi yasa kuka tsaya a cikin ɗakin nan. Kika takura sai an yi auren nan. Sai an yi ashe ba ni ake yi auren ba. Wannan ake yi auren. Baban naka? To kin ce kin gyara kamar su ɗaya. Ba maki kuma yana girma zubin sa zai yi. Lalle kai dai wallahi kar dai a ce. Kin gyaran kuwa? Kin gyaran kuwa? Baba, ki haƙuri. Wannan yaron shehu bai da hankali. Zarki na ma yake kenan da na lalata da matasa. Ina ubanka. Tsakar dare na sha zuwa ran kamar ruwa zan shiga madaki. Kai wuf! Kai shiga fito kai. To baba, ki haƙuri wannan karan da kafa na da kaina zan yi ƙarin shehu. Zigitar za mu sa ma a kotun billahi lazi tabbar. Ha! Tumbar za a yi mar. In ka fasa zuwa kai ni ƙara. Mahaifinka kake nuna hannu. Ba wani mahaifi. Kwarto. Ga ta shiga wannan. Kin laga rajin ko kin gani? Kin laga rajin kin gani kuwa? Ya. To sono daki. Sono daki. Sai na shiga ban daki sai na kin shirin wallahi sai na faɗa. Sai na shiga ban daki cikin dare kai wu ka faɗa daki. To dai hauka ne dai wannan. Ba wani ba na hauka. Mafarin hauka duka. Ba wani hauka. Zan dauki mataki. Ba wani hauka. Ka dauka mana. Zan dauka. Ka dauka mana. Ikon Allah. Sauke musu ɗansu. Sauke musu ɗansu. Sai wani mammakale shi kike yi ba za ki sauke shi ba kenan? Me fura? Yayi ka zama haka kin canja. Dole ce. A'a haba aminiya ta. Ko don saboda dangantaka da nike tsakani na da ke. Ai ke ma me rufa min komai ne. Ai dangantaka ce ta kawo haka. Da babu dangantaka shi in aka ce ya fara ba zai so mai yin wannan danyen hakuncin ba zai taba farawa ba. A to. In abun yanka ne tunda yake gobe suna. Ba shi ya kawo mu ba. Makomar ɗa a gurinta shine na ke kawo mu kawai. Abin da ya riga ya fito daga bakin sai ya riga ya faɗa. Shi ya sa mahaifinta ya turo ni ya ce in zo in jaddada miki cewa abin da yaron nan ya riga ya faɗa to za ku gurfana a gaban kotu. Allah ya sauke. Yawwa. Ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba ɗana mu ne. Akwai haƙuri don Allah ki haƙuri. Allah ya wuci zuciyarki kin ji? Ai matsalar da ta riga ta faru mahaifinta cewa ya ni ne ruwa ni ne tsaki a aurenta. Shi yasa duk ya tura mun komai laifin yake ganin yake danganta ni da shi. To kuma laifi ba nawa bane. Yawwa. Ya haƙuri kai na ƙasa. Shikenan. Ina sauraron haba wa gani nan zuwa. Haba. Ku gaida gida. Wata sabuwa. Duk abin da za a yi ka gane ku kai shuru wani lokacin ka tsaya kai ai to duk abin ba yau ka gane shi ko? Na gane shi. To ai dama an ce kamar kumba kamar katanta. Amarya kuma kala tsawaye. Haka tunda har baka je ka dauko shi ba. To ga abin kuma dama da shi. Yawa. Ina hannunka? Ga shi. Rike shi. To na ji. Kai kuma dan rakami a kake kowa ne rike ga sauran kayan nan gudu. Allah ya ba mu sa'a. Tun wadalla. Rayuwa ce. Rayuwa ce. Mutuwa ma ai mutuwa ce. Rayuwa ce. Kawai kuma yana da mazaunin sa. Kai da Allah can. Ha mun ji. Da Allah. Mun ji. Ka ji wani aikin banza aikin wofi. Me farin keken nan ne aikin banza aikin wofi. Me farin keken nan ne aikin banza aikin wofi. Dan Allah haba dan girman Allah dan Allah ka kyale shi muna dan girman Allah ka kyale shi Allah dan annabi ka bari haba menene ne dauki hular ka
wannan dai yaro Allah ya riga ya zo da shi cikin jinsin mu ba yadda za mu dole mu hakura mu karbe shi ki karba abin ka na karba kamar yaya Asabe Asabe dai ta wata ka sani kawata ya tukuna da kace Asabe ka tabbatar dai ba mai ruwan arziki ce kaya ce iya kaya Allah wallahi Allah na gode maka wallahi na gode maka to Asabe kin ji dai iyakacin mu abin da yake tafa da mu idan kuma har kin yi na'am da wannan magana to shikenan kowa sai ya fito a kashe boss ai auren nan kowa ya huta asiri a rufe an kama uwar amarya da ango idan kuma baki na'am ba shikenan to sai a je a tara a gaba dama ni banda abin an zaga an sa na tsakiya shi ubana ke kuma kawata ina ni ina hada aure lala ba ma hada hanya da wannan harkar ba ta yi gabas na kuma yammacin ƙasa gabas da gari to ni gaskiya in dai har kin yi na'am to shikenan asiri a rufe an kama uwar amarya da ango ko ya kace baba shehu to shine mu abin da ya tara ma wannan gurin ba wai wani abu ba wai dogon numfashi muka tsaya ja ba haɗa waya to ai kai wannan abin da kai ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ko kuma mu gode maka duk wanda ya ce ka yi aure ko ya haɗa maka aure ai babban masoyinka ne kab anguwan nan na gano cewa ba ni da masoyi bayan kai da ka kawo min mijin da zan aura so da haka kawai abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a cikin ya tabbata wallahi rayuwar ce ai susar jaki yi min ba kamar mabazan maka ba ke ma na ƙari da ke abubuwa da dama baba shehu me za ka ce ni dai bari in baku guri dai a takaice abun kun kan je kunya sai ka wannan Asabe kin ga nan ba wasa ne kan ne kwata ba wasa ne kan ne fi sabilillahi ni da kaninki na cikin kwanta mun a zuciya na ji kawai abin da mu zo in tankare ki in har kin amince dan takaitaccen lokaci a daura mana aure kawai mu je mu zama ni ina ga tunda ina da gurbi na ina da rufin asiri na daidai gurgudu abun nan ko ba gaskiya ba kuma ni hangenki da nayi na tabbatar kina da zurfin tunani dole kina da zurfin tunani dole ki tunani kyakkyawa wanda ni zan iya morar al'amarin ko ba gaskiya ba da cin mai ido ɗaya ya leka shantu wallahi tallahi shi ido na ɗaya shantun ma kofarsa ɗaya in kin amince shikenan wallahi to ni dai gaskiya iyakacin abin da zan ci ni zurfin nan naki wallahi to shehu kana ji na sosai in za ka iya zama da iyalinka iyayenka ka san zaman da za ka yi da su ka ba su girman su ku zauna lafiya ka gane to kaka na duk saboda zan yi aure ake wannan magana dan zan yi aure ake wannan magana to ko za ka yi aure ko ba za ka yi aure ba ni dai na gaya maka a zauna lafiya in ba haka ba ko to in ba ka ba to me haka to haka to kaka hakan to hakan amma babu yanda za a yi a dinga kakaba mun wayannan mutanen a ce wani shine wani shine ubana ina kaka shehu abinda kake gudu da duniya ta sani ba kana gudun a ce wada ne ubanka ba to tun kana cikin tsumma duniya ta riga ta san wada ne ubanka kuma ko ka yi ko ka so ba ka da kamata ba za ka canja ni ba dai ni inda kake ƙini ne ubanka kuma ba dan gaya ma shehu aihuwarka bai amfana kuma wanda bakin ciki da takaici ni dai na haife ka ba zan ma mugun baki ba Allah ya shirye ka Allah ya shirye ka wallahi aure kuma dole in yi shi in ko ne yoshi aka yi mata ko kallon banza mutum ya mata daga ƙasa ya daga kansa sama tunda ba zai iya miƙa ya daga kansa ya nan ba zan sa ma mugun duka to ni abin da zan gaya maka shehu ba hana ka auren nan ba amma ka ja mata kunne hanyar akuya daban hanyar kare daban yawwa ba uwar gidata wayannan iyaye na ne fa ba su girma ku kuma ga naku girman ku zauna lafiya aure kuma Allah ya kawo ta a huta ma waje daya in ba haka ba kuwa ba a sakewa tuwo suna tuwo shemu a kai kin yi wantuwa ga ce ba suna shi dai tuwo ga tuwon dawa ga tuwon masara to dai iyayenka ne
duk da ba kuma wani kai a waje kace wai kai ne uwana sai na Ana Safina, amma an fi kirana da Gimbiya. Mahaifina shine shugaban wannan kasar, wato Alhaji Kabir Sanda. Ni ce mai wahalar da masu mulki da sarauta. Ni ke rikita masu kuɗi da attajirai. Talakawa kuwa ba ma da lokacinsu. Aikin banza aikin wofi. Na ɗauka ma gidan masu daraja shi. Me kake takama da shi? Wane ne ubanka? Da har zan zo guri kowa kaga ya tashi ya bar gurin kai ba za ka bar gurin ba? Tausayi, jinƙai da adalci su suke siya mutum girma, amma ba wannan dabbancin naki ba. Dama na gaya miki, duk wanda ya kusanci ki to sai na nesanta shi da farin ciki. Ba a yi min kishiya. Seasons come and go, moments change with time, but reels always remain. Faded Production brings forth another blockbuster. Safina. Hajiya, ina ji muku ranar da za ku zama mabururi a cikin wanda kuke bauta. Let's assume that ba ku taɓa sanin wani Ahmad a duniya ba. She turns furious and angry, making a vow. What's her next line of action? Find out in Safina. Dama tuntuni kana tare da ita shine baka faɗa min ba? Kasa na fara baka kyakkyawar rayuwa, na baka dukiyata, na siya maka mota, na baka time dina, na baka attention dina. Ta dade a zuciyata, ba sabuwa ba ce kamar yadda ke sabuwa. Ta za in boye laifin da na san cewa komai daren dadewa zai bayyana. Safina, Safina. Sinadarin so, rai yake so, yake nake in Allah ya so. Dan saurayi na, amsa kirana, da kai nake koda ba su so ba. Na yarda so ke sa ayi kuka, kukan zuci wata ran ayi dariya. Farin ciki ya bayyana ruhi zuciya na haske, da bai kayo ka sarkake rai na ka garke. Ni ma daga ke na kulle kofata, wani fata da ke. Baiwa Allah lafiya kika shigo mana gida ko sallama ba? In ke baki sani ba daƙiƙiyar yarki ta sani. Me kike takama da shi? Wace ce ke? Dama anan kike rayuwa shine kike haɗa kanki da ni? To ai ina ganin ko karnuka na ma inda suke zama yafi nan matsayi da daraja. Zan baki duk abin da kike so. Miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, 4, 5, 10, 20, anything. Write it down. Kin yi kuskure. Ni ba jaka bace irin ki. Dan Allah dan Annabi ki hakuri. Ki tafi kawai. Series of insults, humiliation, and assault becomes daily bread. Kwana biyu ya dauke min kafa baya kusanta ta. Ban san me ne masa ba. Dala ta rufe mun baki. Abba Hajiya. Saboda Allah kan wannan yayin kuna nema ku zuba mana da mutunci? Ashe da